Masu sauraro Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci, inda muke kawo muku labarai da ɗumi-ɗumi a kowane sassa na duniya. Inda yau ɗin ba tare da ɓata lokaci ba za mu ji cewa babban hafsan sojin Najeriya Christopher Musa shi da ƙaramin ministan tsaron ƙasar Bello Matawalle sun dira jihar Sokoto. A ɗaya ɓangaren kuwa wasu matasa a yankin Niger Delta sun ƙaddamar da zanga-zangar tsadar man fetur. Mai sauraro sai ka gyara zama domin jin mu da cikakken rahoton, amma kafin nan muna roƙonka idan yanzu ka fara ziyartar wannan tasha tamu da kai mana subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Babban hafsan sojin Najeriya Janar Christopher Musa da kuma ƙaramin ministan tsaron ƙasar Bello Matawalle sun isa jihar Sokoto domin tsara yadda su farauto 'yan bindigar da suka addabi ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuwa matasa a wasu sassa na yankin Niger Delta da ke da arzikin man fetur a Najeriya sun ƙaddamar da zanga-zanga tare da datse hanyar Warri zuwa Sapele domin nuna fushinsu kan matakin gwamnatin ƙasar na ƙarin akan farashin man fetur. Ƙarshen labaran kenan. Fatan mu dai Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala ya kawo ƙarshen wahalhalu a ƙasar Najeriya.